Yadda injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tara dubun dubatar al'umma a yayin buɗe ofishin jam'iyyar NNPP a Sharaɗa da ke nan jihar Kano. Wannan ya sa masana sharhin siyasa alƙalamansu ya fara juyawa, ma'ana sun fara sauya tunani kan wa zai lashe takarar shugaban ƙasar Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ku danna mana subscribing da liking, mun gode. Dole ne duk wanda iga taron na yau ya firgita manya-manyan 'yan siyasar Najeriya, a inda masana suke cewa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗin ya sake wani sabon salo na ƙwarewa wajen yin kamfen a bana. Sabon salon da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sake kuwa shine tun kafin a fara kamfen ya ƙirƙiri wani salo na cewa zai buɗe ofishin jam'iyya a gari-gari. Garin kwa duk da ije aga ya tara dubun dubatar al'umma. Wannan ta sa masana sukan ce ƙasa ta iya juyewa sama. Ko da cewa jam'iyyar tasa sabuwar jam'iyya ce a cikin ƙasar Najeriya baki ɗaya, to amma ana ganin irin al'ummar da ike tarawa. Sauran wanda suke cikin tsofaffin jam'iyyu 'yan takarar shugaban ƙasa irin su Atiku Abubakar da kuma Bola Ahmad Tinubu suna firgita da irin wannan a jama'a da Rabi'u Musa Kwankwaso ike tarawa. Domin kuwa duk cikin waɗannan mutanen babu wani mutum ɗaya da zai fito maka da al'umma irin wadda injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ike tarawa. Fatanmu dai Allah ibawa wanda zai riƙe ƙasar nan cikin lumana da kwanciyar hankali, ya da mana da martabar Najeriya. Arewa Light, subscribing, like, mun gode.